Sarauniya TV, tashar al'umma. Assalamu alaikum inda ga abanki, yau dai burina ya cika dan na aure ki. Ka aje na amarci ki tashi ki ce mu yi sallah a yafi abinci, mu gode wa Allah sarki na mahalici, dan shi ya azurta ni da ke yau na ya auren ki. Kine wannan aiki a mijina kuma za su yi aikin banki. Kar ki faɗi hakan indo suka ce zaki. To in ba haka ba ta ya maza za su yi girki. Ina kike indo ni fara fusata, ta ya za a yi ki bar gida duk da kazanta, ki duba ki ga wai gadon gani ne zan kwanta, na kasa fahimtar ki ahe ba ki da tsabta. Mai gida ban gane ba kwana biyu ka canza. Ta ya za a yi ki gane dan keken reza, kin same ni kina ta yanka kamar pizza. Aba ilu dan lado kai baka iya cin fuska. Sai na ci mutuncinki da kafa in shure da ki. In ka isa ka taba ni in gwada ma ni indo. Sarauniya TV, tashar al'umma.